Na kwanan mu da fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda kuka gani, ina so na nuna mana bidiyo yanda za mu siya kati da Emco namu ko kuma Amazon gift card. In mutum ya yi login account nashi, yayin da account naka ya buɗe sai ka zo nan apps, amma kafin mutum ya ga wannan abun sai ya kasance ya yi updating ɗin application nashi. So yanzu ni na riga na yi updating nawa, ga apps nan na shiga. So sai mutum ya zo nan top up your mobile phone. Kun gan shi nan, mutum zai iya siyan ma even US, duk wani country da mutum ya sani, in dai mutum ya san country code nashi zai iya siyan kati da shi. Kuma ga nan mobile, ga waɗanda na yi creating ne ɗazun. So ga shi nan yanzu in na ce ina so in siya ma MTN number na ko Etisalat number na 08, no sorry 234 shine country code na Nigeria. Sai ku bi shi da number wayan ku, za ku cire zeron farko. Misali 0810174131 MTN ɗina kenan top up. Kun gan shi nan da kanshi, kun ga MTN Nigeria. Ranar value $6.12 shine za a bani katin 2000 da shi. So ranar za su yi calculation abin da za su cire a Emco, kun gan shi 13.79. So da yanayin ƙara samun ingancin Emco namu, yanayin rage wanda zai ringa yi cikin abin da su cire. Misali in aka ce 2000 ake sayar da Emco guda ɗaya, to Emco ɗaya za su cire a matsayin 2000. Ko kuma misali mu ce wai Emco guda ɗaya is 6 point something dollar, to in dai 6 point something means kenan Emco ɗaya kawai za a cire a bamu katin 1000. Kun ko gani Emco ba na wasa ba ne, ya kamata mu riƙe shi mu san darajar shi sosai. Kamata ne ma a ce kusan na sati ɗaya kowa saya yake ta yana ƙarawa akan abin da yake da shi. In aka yi hankuri aka yi haka, da za a ji mamaki sosai bisa ga yanda farashin Emco zai tashi, sai kowa ya ji mamaki. Haka nan kuma mutum zai iya siyan Amazon card da shi, Amazon gift card. Shi Amazon gift card ɗin ga ana siyan kaya da shi ne ko wasu abubuwa dai haka nan ta Amazon shopping online. So shi ma kun ga yana da matuƙar amfani. Ba kowane coin bane aka ba wannan dama ba, amma kun ga mu Emco sun yi ƙoƙari sun kai coin ɗin har zuwa wannan waje da muke gani ɗin ga. So nan zan tsaya insha Allah. Yanzu bari abun nan in stop nan.